ni ne baba ya gado sabon mashi za mu magana bisa masu susuka. Mun suna wadda ta ba mu ga magana Ladi, mun iske ta masu susuka zaune mun ka ce Ladi yau lahiya, sai ta ce haba yaran ga ba ku gada mana bana da masu susuka, sai ka ga wajen dame 30 mutane suna kawowa a musu susuka. Sai da ket ka samu dame 2 na susuka, ka samu dai abincin da zaka ci wannan rana. In mun zo masu susuka wannan rana, in mun zo ka haka nan muka komawa, mu dai yaran ga da mu da ku mu yi ta addu'a Allah ya yi muna maganin wannan matsala. Ma'asalam, wakin magana kenan.